بالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da haduwa daidai wannan lokaci mai albarka a cikin wannan masallaci mai albarka kuma a cikin wannan gari mai albarka domin ziyara irin ta musulunci yan uwa kamar yanda aka sani darasi irin wannan ba bako bane a wannan masallaci manya-manyan malamai ne ake gayyatowa domin su karantar da mu al'amuran da ya shafe mu na duniyar mu da lahirar mu to a cikin irin wannan yanayi ne a rububance sai malam Bala sai ya cafko ni cikin rububi ina dan almajiri na yace zo ka zauna kan kujerar da manyan malaman nan suke zama suke karatu to kun ga ya kamata ku karanta min la haula wala quwwata illa billah kafa 11 go sai abin da hali yayi go to Allah ya mana jagora yan uwa na farko dole mu gode wa Allah duk wanda ya waye gari ya halarci wannan zaman dole ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akwai taruka da Allah ya yarda mu rika halatta akwai irin wanda Allah bai yarda mu halatta ba idan mun kalli suratul nisa'i subhanahu wa ta'ala ya karantar da mu dan me don a nuna maka kai musulmi rayuwarka kap din ta babu gefe cikin addini babu abinda ba musulunci bane babu shi matsalar kawai shine baka sani ba to kuma wannan matsala kenan kuma musibar ita ce da zaka tafi lahira a haka da hujjar baka sani ba ba hujja bace a wurin Allah mu fahimci abinda kyau komai namu musulunci ne komai komai matsalar baka san wannan ba matsalar hadarin ka je lahira a matsayin baka sani ba ashe kenan tilas ne matukar muna addinin nan don Allah ko waye kai ka kusanci masana addinin ka koye shi ka karance shi saboda me domin duk abin da zaka yi ka samu lada ba musulmi ba ya da hasara yanzu tashin da muka yi bayan mun zo mun sallar magriba a wurin nan sai muka zauna domin me mu tattauna kan al'amuran da ya shafi rayuwar mu addinance yau ne wancan makon ne makonnin da za su zo ne wani malami zai zo wani dalibi zai zo ka zo ka zauna wannan zaman naka bari ka jona abu zaman nan da ka zo ka zauna kana saurare matukar kana nufin Allah da shi baka da wani sakamako a wurin Allah face aljanna ina hujja Allah ce la khayra fi kaseerin min najwahum نعم ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله
نوتيه أجرا عظيما. الله تعالى لا خير لا خير باب منيني بامي ko baka iya larabci ba ka san ma'ana wannan ka ke zuwa makaranta ba ka zuwa makaranta ba ruwanka da harkan addini wani fa nake magana fa amma dai aka ce maka la me ake nufi khaira inji wane ne fi kathirin min najwahum cikin mafi yawancin taron da mutane suke yi la hawla wala quwwata illa billah waye yace babu alkhairi da majalisar dinkin duniya za ta tare ta ce akwai alheri da na Allah da nata wanne ne daidai Allah ya ce babu alheri cikin mafi yawan taron da mutane ke yi tunda ko Allah ya ce ba alheri sharri ne koda kana ganin in ka je zaka samu sai yan kudi ko za a baka wadan matsayi ko za kai suna ko za kai kaza Allah ta'ala ya ce babu alheri sai ce mi illa sai dai man amara bi sadaqa taran da yayi umarni da sadaka malam balarabe ya gama bayani ko da yake naji dazun yana wani yana wata shimfida yace gemu na da kaman nashi to jama'a nashi baki ne ko fari ne to saboda haka the question balanced ba wani abun nan fari fari shikenan dukkan mu fararan gemu ne ba na ubani shekaran mu daya da shi dan mun naga wani ya fara cewa ashe dai su mun suna tsoho ne shekaran mu daya da shi ba wani bambanci bayanan da yayi suna da muhimmanci kaga qur'ani yace taron da zai yi horo da sadaka sadaka mun ji wannan aw ma'arufin ko abin da shari'a ta sani ma'ruf akwai dalilin taron cikin qur'ani akwai shi a cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malamai kuma sun yi bayanin shi kamar irin wannan ma'ruf ne mu zauna mu fahimci addinin mu gurgurdan hali mu karanta alqur'ani kuma da kyakkyawar manufa da kyawun niyya dan mu yi aiki da abin da ake koya mana ma'ruf aw islahin bainan nas ko taro dan gyara tsakanin wa bainan nas tsakanin mutane kyara kaga musulmi kenan shi aka sani sadaka alheri ya cire kudin shi ya bayar musulmi aka sani da wannan musulmi aka sani da menene yin abinda yake zai zama alheri cikin al'umma ma'ruf kada ka fita daga tsarin musulunci duk inda zaka wayi gari duk wani irin rayuwar da zaka yi wanda yake ya saba da rayuwar da Allah ya ce ka yi ya saba da rayuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya saba da na sahabbai ka shedin ka da wannan rayuwar ba alkhairi a cikin ta aw islahin bainan nas babu wanda aka sani da gyara tsakanin mutane sai musulmi wallahi ina ga maka malam sai musulmi to amma ku kalli rayuwar mu yanzu wanda bai gyaru ba zai iya gyara wani bai gyaru ba wanda ya zama malalaci domin sadaka tana yiwa ne da kudinka dukiyarka wanda ya zama malalaci malalaci hannu kasa babu zuciya babu kishi jama'a ya za a iya bayar wanda bai san ciwon kanshi ba misali wanda yake ya samu damar da Allah ya bashi yayi amfani da ita bai yi ba yaya za a yi sadaka ta ina taro ku rike wannan da kyau sadaka tana da muhimmanci kwarai da gaske sadaka inga ina maka magana sadaka ba fa wai wanda zai maka da dan roba ne ba babiya Allah ba mu na Allah babiya Allah ba mu na Allah ko kuma kawai mallan yau abinda ke faruwa tsakanin musulmi ana cewa assalamu alaikum warahmatullah sai mu tashi tashi a cikin masallaci assalamu alaikum mama ta ta mutu ba le kafani a taimake ni in cito ku ta jefa mishi kudi kuna ba sadaka bace wannan wannan iskanci ne
fuskanci ne wannan ba su daka bace wannan za mu zo mu bayani in Allah ya so yarda ya jama'atul muslimin wato wallahu alam amma bari in bashi yanda malam Balarabe yace yaushe za mu tashi daga baccin mu domin ina ganin mun wuce bacci mun koma suma mun wuce bacci mun koma suma nasa alqur'ani ya nuna mana muhimmancin tsayawa mu taimake addinin mu ya karantar da mu ka samu dama kai amfani kuma gargacewa sai mai miliyan kaza sai mai biliyan kaza kai da baka da komai akwai abin da zaka taimake addini kuskuren da muke yi kenan sai mu ce sai mai biliyan sai mai kaza sai a dai na kallon shi kai mai kai kai ka kalli kanka ka kalli kanka Allah tabaraka wa ta'ala ya ƴan uwa ya fi mu sanin irin challenges da za mu fuskanta a rayuwa from different angles challenges makiyan mu za su yi ta kashe kuɗi wajen ilimi su gurbata tarbiyyan ku za su yi ta kashe kuɗi wajen wasanni za su yi ta kashe kuɗi yanda dai za a karkatar da ku musulman daga addinin ku wannan ba abin mamaki bane Allah ya san hakan zai faru kai baka iya hanawa ba zaka iya hana ba baka iya amma me Allah ya daura maka wanda zaka iya yi sai ka koma ka tambaya alqur'anin ka me yace maka saboda yau abinda muke ciki jama'a surutun mu yafi aikin mu yawa surutun yafi aikin mu yawa surutu ai kristoci suna kaza wuri kaza to in ba su yi wannan me za su yi da Allah malam ka turo mani a wannan menene kuke kiran shi yawa ga wani pastor yana raba kuɗi yana kafirtar da ƴan uwa musulmai suna karban kristanci ga ta malam mutum ma sai ga ya ce maka inna lillahi wa inna ilaihi rajiun sai sa alamar motsin rai 11 exclamation marks guda 11 a gaba to idan pastor nan bai yi haka ba me zai yi innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah za su yi ko ba za su yi ba alaran ma karshe ina Allah ya ce zai kai su walladina kafaru ila jahannama yuhsharun fiye da shekara 1400 Allah ya baka labarin cewa abin da ke faruwa a Kano da Sokoto da Zamfara da Kebbi fiye da shekara 1400 Allah ya baka bayanin cewa zai faru yanzu ya faru gaggara ta musurutu kana hayaniya ba shi Allah ke nema wurinka ba Allah ya ce innal ladhina kafaru lallai wa'anda suka kafirta yunfiquna amwalahum suna ciyar da dukiyoyin su liyasuddu an sabilillahi dan su kange mutane daga hanyar Allah wace ce hanyar Allah musulunci ko musulunci ba suna ciyar da dukiyarsu suna tara kuɗi zo buga bibles guda kaza za a imanin Allah ya ce sun dade suna wannan sai ya ce fasayunfiqunaha za su ciyar da wannan dukiyar thumma takunu alaihim hasara sannan wannan ciyarwa ta zama nadama zuwa gare su domin karshen ta na faɗi wannan akan munbari wannan abin da ya faru din nan ma rahama ce ga al'ummar musulmai rahama ce ga musulunci domin bari ku ji wani abu mutane ne suna zaune ku saboda lalaci saboda kasala saboda mun zama ci ma zaune saboda mun san addinin ba addinin ma muke yaka mutanen nan ba su ma yarda da Allah ba sai Allah ya kaddara ce kristoci ku je ku gaya musu akwai Allah uba akwai Allah da ku ba su kuɗi su bi ku
kaga sun tashi daga darajar rashin Allah yanzu sun dawo sun yadda akwai wane ne akwai Allah ko ko ba su yadda ba akwai Allah uba akwai Allah wane ne to ku in kuna da hankali cikin sauki yanzu sai ku je ku tallata musu cewa a'a Allah ba ya dada shi kadai ne aikin da ya kamata ku yi kunki kun ji kunya kuma kuna ta surutu fa sayunfiquna azasiya da dukiyar tasu thumma takunu alaihim hasara sannan za ta zama nadama gare su thumma yughlabun sannan Allah ya ce wallahi za a rinjaye su bari ku ji wani abu musulunci nan ko su musu ya bada dukiyar sa ko kar ya bada ko ka tsaya kai wa'azi ko kar ka bada ko ka je kai da karfin ka ko kar ka yi ko kana da office ka san me za ka yi wa addinin musulunci ko kada ka yi Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna minni mu ne muka saukar da azzikiru alqur'ani matatar addinin musulunci matatar rayuwar musulunci mu muka saukar da alqur'anin nan Allah kuma yace wallahi mu za mu tsare shi wayyo Allah da Allah ya batsara alqur'ani hannun musulman Najeriya da mun shiga dubu da mun shiga dubu wallahi ya jama'atul muslimina tunda Allah ya mana wannan alƙawarin kai da yace ka tashi kai yanzu sallar magriba da muka yi ibada ce ko ba ibada ba ibada ce zamu yi ishayi an jima mun yi la'asr haka zamu yi tafiya gurgurda hali to kamar haka ne yace kuma ba wai sallah din ka dai ba a'a ka tashi kai amfani da karfinka da dukiyarka da matsayinka ka ga cewa kai wa musulunci aiki ya jama'atul muslimina bari in karanta mana abinan tarihin baya a kasan nan ta mu ta Najeriya nan na sha fadin wannan na maimaita wannan kafin 2015 dukkan mu nan wurin ko da yake ku ne yan Abuja billahi kuma fi ganin bala'in ku ne yan Abuja kafin 2015 duk inda ka ratsa sai a ce boko haram a office sai a ce boko haram in soja ne kai kana wuce sai boko haram in dan sanda ne kai boko haram hatta kai ga wasu musulmai suna kyamar shiga cikin mutane kada me kar a ce musu boko haram office wanda ba musulmi zai kalle kai yace well this is our opportunity you've gotten your opportunity and you have lost your opportunity so we will do whatever we want to do in Nigeria now because we are in charge an yi wannan a nan garin ko ba a yi ba akwai waɗanda yake za ka ga suna yawo da malfa a wannan zamanin da motoci manya ko kai wane ne in suna tafiya da motoci masu tsada za su block naka ba inda za ka yi har kuma ce akai ta bala'i ƙasar nan malamai suka yi ta wa'azi akai ta nuna kaza akai ta nuna wane boko haram nan ƙarya ne menene akai ta alƙunuti akai ta addu'o'i kowa ya tashi Allah ya taimaka mu Allah ya kaza Allah da ya amshi addu'ar mu ya karba ko bai karba ba ya karba dama Allah ya gaya mana lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake tare da banu Isra'ila suka kawo ƙara yace a kuje ku yaƙuri ubangijinku zai hallaka wannan makiyin naku amma kuma bari ku ji wani abu fa yanzura kaifa ta'malun shi kuma Allah zai sa ido ya ga me za ku yi wa addini la ilaha illallah asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fa yanzura kaifa ta'maluna kasan nan mun kai zamanin da wasu ma ba su magana ina tsoron za a halbe ka za a jefa maka bom in masallaci ne wani akwai wayanda suka dinga zuwa sallar juma su limaman nan kullun suka je sun ci su magana ana kara a zuwa ai bombin namu wata rana ai dama an ce larura saboda haka sai dinga zuwa masallacin juma sai da aka yi zaben 2015 ya dan sadado ya dawo ya gade ta abubuwa sun dan fara canzawa sannan ya dinga zuwa masallacin juma'a
bala'i yayi bala'i, Allah ya ce zan maye ku, ku zan ba ku matsayin daga kan shugaban kasa zuwa ga madafan iko na Najeriya. Sai Allah ya ce mana yayi alƙawarin zai damka mana, amma zai sa ido ya ga me za ku yi wa addinin shi. Me kuke yanzu? Allah ya cika mana alƙawarin ko bai cika ba? Mun cika namu? Mun cika namu? Jama'a. Anya ba za mu ji kunyar Allah ba? Ga abu kofar gidanmu shekaran jiyan nan. Shekaran jiyan nan algata malam. A cikin waccan tafiya akwai malamanmu da yawa na sunna waɗanda yake sababiyar fitowa a faɗi gaskiya da yake Allah ya kawo ajali, an halaka su. Ina Sheikh Jafar yake? Allahu akbar. Ina Sheikh Awul Albani yake? Sheikh Awul Albani mun yi magana da shi bai fi sati biyu ba a waya. Allah da ikon shi, ina ga yawa su malam shi ga sunan wurin. Shi ya kira ni wata dare, ya kira ni mun kai wajen minti 30. Wane na ci Allah shiga wata malam, wai menene matsalar ka da mutanen nan ne? Kun gane mutanen aiko a wancan lokacin? Mema nace kamar ya ni ba ruwana ni abin da na fahimta nake faɗi. Yace malam na je wani office na naji ana wani kulle-kulle za a yi kaza, hanyar da za a bi a eliminate naka a yi kaza, a yi wane ne kaza. Muka yi ta bayanai, ashe a wannan lokacin shi ne za su halaka. Da ni ne lokacin ya yi, da na riga shi tafiya. Malamanmu sun halaka saboda kare martabar musulunci, kare martabar musulmai a Najeriya, kare ba wani malami da yake watsi a lokacin wai dan a bashi kujera ko ya zama kaza ko ya zama wane ne. Ku ne dai kan kujeran, ku ne. Yanzu gashi Allah ya sa mana ido, me muke yi? Ya jama'atul muslimina, Allah ya ba ku dama shekara 8. Nawa ya tabi? 5 ta kare. A shekara guda da gwanki ya hau, yaro dan bana ba harka Abuja bai san gwanki ba, amma duk wanda yake ya san 2000 and wane an wane ne, an wane ne ila an wane ne, ya san waye gwanki. Shekara ta farko gwanki, sai da ya daga kalmar makiyar mu a Najeriya, ya danna kalmar da muke bi a Najeriya. Shekara ta farko da shi da jama'a sa. It's very logical, very simple. Policy making ne. Policy. Biro ne. Hanyoyinku na economy sai da aka kakkarya su. Yan bankunan da kuke ta kama aka ce to amma daina yanzu capital menene na banki yanzu? It has to be 25 billion naira. Wane ne sai an yi kaza? Cikin shekara guda sai ga mu musulmi mun koma yadda sufla, hannu a ƙasa. Ya jama'atul muslimin, mu gashi shekara 5 ta kare. Ina muka sa gaba? Kuma kun san musibar mu? Munafinci yayi mana yawa. Wallahi munafinci yayi mana yawa. Yanzu abin da muke cewa aka ramu kallon a Najeriya shine rijiya ta ba da ruwa. Ku karasa mana. A ai gogar ba ɗaya bace, gugogi.
gogogi. Bari mu ga maka misali. Shugaba kasa in yace rike wancan wuran. Ga ka musulmi. Shi rike an baka wuri kaza ka rike. Shi kuma zai zo ya zauna maka yanda Allah ranma ya zauna dan nan yace to ka taimake addini, ka taimake kaza, kai kaza, kai shi zai maka wannan. Kai sakaran ina ne kai? Sakaran ina daga ina kake kai? Kun gane bambancin mu da su? Su sun yarda duk inda mutum yake wakilin addinin shi ne. Baya jiran wani shugaban kasa ba shi director cewa yayi kaza ko wani me su sun yarda ko shara mutum yake a wuri shi wakilin addinin shi ne. Mu wakilin waye? Ya muke neman mu yaudare kanmu kuma da irin wannan rayuwa muke so mu shiga idan aljanna da irin wannan rayuwar muke son mu shiga aljanna haka sahabbai suka rayu a cikin kwana guda kana kan kujerarka algata malam baka saba wa kaidar Allah ba baka saba wa kaidar kasa ba baka saba wa doka ba kwana guda kana iya yin abinda zai daga darajar la ilaha illallah ka rubuta ko ta farasata lanan Abuja diji din wurin ba musulmi bane kwanan ne ya dauki ma'aikata dari nan mala mutum 500 amma dukkan su cikin 500 din nan kasar gaba daya ba musulmi 50 a cikin su a kun fa iya inna lillahi kuna da abki nan wurin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kuna da abki wani shehin malami sai je same shi mutanen da suke komi sai ku ce masu da'awa ko za ku yanzu kamar wani dan abin da ake turawa wai sai mutum ya turo maka ya ce algata malam ayi wani abu akai kaga dan nema in yi wani abu mai zan iya yi akai wai ai gashi ana kaza a Kano ana kaza malam ku yi wani abu akai yi mu sami me sami 500 amma bari ku ji wani abu in Allah ya yarda bi iznillahi tabaraka wa ta'ala wannan abun da yayi sai ya zama dalilin da zai rasa wannan kujira din saboda mu abun da muka daukar wa kanmu cikin yardar Allah kuma muna neman taimakon Allah akai jihadin da akai a baya ba zai tafi a banza ba duk wani shaqiyi ko musulmi ne kai kake mutane iskanci a cikin wannan tafiyar to mu kuma za mu ta bin diddigi da addu'a da roƙon Allah da zuwa inda ya kamata a je inda ya kamata a fiada ka da ƙasa ne a take a wuce in Allah da sai mun tabbata cike da rala an yi haka yawa ba wai ma ba harka ne wai ai sai kuna ne mun abu ai ga ta hala ai mana addu'a ban mu yarda da wannan rayuwa ba malamai na da ta cewa a gwamnatin nan malamai na cewa in ka zo ka ce mana ayo ga to wala ayana harkar shugabanci nace ina ubanka yake lokacin da aka kashe mana malamai wancan lokacin kana ina tun 500 500 namu sai ya zo ya sami mutum 500 musulmi a wuri kafin ya bar wurin ya kora wannan ko ba wai kallafi ba
ba laifi ko wani abu a akwai abin da ke na laifi na kaida a shi matsalar shi ya ga musulmai ne dai a gurin ya ga nashi ne a gurin ya kore ya ja wanda ba nashi ba cikin 500 din nan kafin ya bar wurin duk 450 ya kore su Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana ya ce ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmul la bay'un fihi wa la khullatun wa la shafa'a Naam wal kafiruna hum zalimun Ya ayyuhal ladhina amanu ya kuma su imani Allah ka sa mu na cikin su Anfiqu mimma razaqnakum ku ciyar daga abin da muka azarta ku da shi Malamai masu tafsiri suka ce Allah tabaraka wa ta'ala ya rinjayar da bada umurnin ciyarwa da dukiya akan sauran ayyuka domin shine aiki mafi wuya cikin ayyuka gaba daya mutun ya fito da kudin shi misali masallacin nan wanda kawai sai zo da Allah liman nan ko kuma mun ga an yi kaza kaza wasu program kwanaki da Allah ina malam balarabe yake ko kuma ina wane yake da Allah ina son ganin shi ko ya aika yazo office din shi ai naga ana ta abubuwa a masallacin nan ba ku da wani project ne da ake so abin nan ko wani budget da kuke da shi na wasu ayyuka na waje na kaza kaza da sauransu eh algata mala akwai su to da Allah yana so a bani copy ya duba ya gani shekara guda za a kashe miliyan 2 ko miliyan 3 shekara guda misali ko za a kashe miliyan 10 yace ga miliyan 100 duk shekara da miliyan 10 miliyan 100 shekara nawa kenan ba me iya yin wannan a kasan nan eh wanda ma zai iya yin wannan a kasan nan talakan masu kudi ne ko mai kudin masu kudi ne kai karka ba mu kudin ma kawo zakka ka rike ka bada hakkin Allah fitar da zakka ka bada ta ku yi hakuri ko gaskiya ne ko ba gaskiya bane amma kun fi ni sani an ce wani attajiri wai yana so ya tabbatar da yana da kudi yaje duk wai facakar da yake bai tabbata ba sai da yaje banki yace yana sa a bashi dala miliyan 10 laga ta mallai dala miliyan 10 in ka canza ta malam barku ne masana tattalin arzikin kasa nawa ne na naira ya 3.6 billion naira la ilaha illallah 3.6 billion 10 million dollars ya waye kwa ya dauko mu dan uwan mu ne ba ma maka bakin ciki Allah ya kara maka arziki amin ba bakin ciki wallahi ya ajiye ya gansu nashi ne yace eh na da ina da kudi na da ina da kudi kuma sai aka mai da aka aji to 3.6 billion ka raba ta gida 40 nawa zai baka 3.6 billion 4 times nawa ne zai baka 36 ina yan boko 4 times nawa 4 times 8 36 ko ko ba haka bane ka kana magana nawa kenan 8 din nan sai ka kara mai 00000 zai baka miliyan nawa kenan miliyan 900 4 times 9 36 kenan 4 times 9 to miliyan 900 ita ce zakar 3.6 billion naira zakka chicken 3.6 ka cira 900 sauran nawa sauran 2.9 billion Allah ya ce rike wannan ka je ka bada haƙi na ne ba naka bane Yanzu miliyan 900 karama aiki za ta mana a masallacin nan. Jama'a masu wadatan mu
dala miliyan goma sau miliyan goma mutum nawa ne muke da su a kasar nan? Kar ka cire makudinka, ka cire na Allah din ka ba a dakin Allah. An fi kukuciyar mimma razaqnaku, ma'ana ku ba da zakka don a taimaki addinin Allah daga cikin abin da muka azurta ku. Kaga Allah ce mimma razaqnakum, don arzikin ba naka bane, kujerar mulkin ba taka bace, karfin ba naka bane. Na wane ne? Da Allah ne. Kai kawai custodian ne na Allah. Abin asalin abin na Allah ne. Inda za ka gane wannan, za ku taso gida guda, in kana takama da ilimi ne, first class na samu, menene, ai ina da experience wane ne, ai kuma ni hustler ne, ai ina zuwa wuri kaza, shi yasa Allah ya yi mani kaza, ya yi wane ne. To, duk wanda ya ce ya ci first class a makaranta, koya mai aka yi ko ba koya mishi aka yi ba? Da shi da wanda ya koya mishi, wa ya fi shi ilimi? To sai ga wanda ya koya mai bai da ko sisun kobo, shi kuma yana da biliyoyi. Fallace daga Allah, fallace ta Allah. Allah ne ya dora ka custodian ne kai na Allah. Anfiqu aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina. Menene? Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina. Falladhina amanu aminu billahi wa rasulihi, ku iman da Allah kuma ku imani da manzon shi sallallahu alaihi wa sallam. Masha Allah, kana musulmi ko? Madalla. Sai Allah ce wa anfiqu, kuma ku ciyar mimma. Kaga adalcin musulunci bai ce duka ba, sai ce mimma, daga ciki. Allah bai daka kwashe kudin gaba daya, mimma, daga cikin abinda muka azurta ku da shi. Allah ce ku ciyar saboda me? Mimma ja'alakum mustakhlifina fi, mustakhlif custodian. Naira ɗaya ta shigo aljihunka, ba taka bace, ta Allah ce. Kar ka yadda ka sarrafa ta bayan da Allah ya ce ba. Naira dubu ta shigo maka, ba taka bace, ta Allah ce. Kar ka yadda ka sarrafa ta bayan da Allah ya ce ba. Million ta shigo maka, kana da kujera, masha Allah, Allah ne baka wannan. Abin alfahari ne, abin farin ciki ne, abin jin daɗi ne ga musulmi da musulunci. Ka yarda kai wakilin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ne. Ba ka rika kyamar musulmai da abin nan harkan addini ba. Ya jama'atul muslimin, ga wani sahabi can mashahuri sananne. Kafin in faɗe shi, bari in ba da wata kisa. Wata rana sayyidatuna Aisha ita faɗi, ta rawaito wannan hadisi, ta ce muna tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Wando ne na annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗan yage, sai annabi ya cire, ya bar doguwar riga. Manzo Allah sai ya sa hannun shi mai daraja yana dinke wurin da ya yage din, yana dinkewa. Lokacin da yake zaune cinye shi na wurin, ta dan fito fili, Aisha na zaune a nan wurin, suna hira da Aisha. Allura dinke da hannun shi, sai ga sallama kofar gida, assalamu alaikum wa rahmatullah. Maza Allah ya ce wa alaikumus salam. Mai sallama ya ce a adkhul. Maza Allah ya ce na mu adkhul. In shigo, ya ce eh shigo. Yana shigowa sayyidina Abubakar ne. Sayyidina Abubakar surukin manzo Allah ne, kuma surukin shi ba. Cinye shi na waje, bai gyara zama ba. Ya ce Abubakar bismillah zauna. Sai ga sallama ta biyu, wane ne? Sayyidina Umar ne. Sai ga sallama ta uku,
annabi yace wane ne yace Usman ne yace dakata ina zuwa sai manzo Allah ya rufe cinye shi ya gyara zama ya rufe ya gyara zama sha Usman bismillah tafaddal Aisha na kallo kokos ya hadu na musulunci aka gama meeting din da za a yi an gama shikenan sai suka tafi sai Aisha ce ya Rasulullah ina da tambaya ce mata me faru Aisha baba na zai shigo baka gyara zama ba wazirinka na biyu Umar zai shigo baka gyara zama ba sai da Usman zai shigo ne ka gyara zama ka rufe cinyarka sai ya ce mata Aisha me ya same ni ina matsayin mutum bazan ji kunyar wanda Allah da mala'iku ke jin kunyar shi ba kamar ya ya Rasulullah yace mata ya Aisha tun ran da bawan Allah nan ya shiga cikin musulunci musulunci bai yi maraici ba ta hanyar dukiya Allah da mala'iku suna jin kunyar shi mutum nawa ne cikin mu Allah ke jin kunyar su yanzu mutum nawa ne mala'iku ke jin kunyar su malam kafi mu sanin kanka kafi kowa sanin kanka in kana da halin ka yau addini aiki ba kai ba ka sani in baka da shi ka sani kuma shi ubangiji ya sani kuma mutuwa za ka yi ata ibn abi rabah tabi'i imamul fuqaha al jazira almajirin abdullahi ibn abbas almajirin abdullahi ibn umar ya kaiwa hisham bin abdul malik yana sarki a damascus da yaje mashi a lokacin nan babu wani mai fatawa kasar jazira cikin tabi'ai idan ba shi ba bayan ya gama abin da zai yi da wannan basarake ga mutane zaune sun kewaye shi sai wannan basarake ya ce mashi kana da wata bukata bayan abin da muka tattauna ya ce akwai ta duk magangan da suka yi Atau bai kawo mishi maganar bukatar shi ba ban da mota ban da gida ban da abinci zan yi aure wane ne ya mutu wane ne a'a bukatoci na addini ne na jama'a bayan ya gama su to kai kana da wata bukata yace ina da ita me ya bukatar ka sai yace mashi ittaqillaha fi nafsika ya amiral mu'minin wa'lam annaka khuliqta wahadak وتموت وحدك وتحشر وحدك وتحاسب وحدك لا والله ما معك ممن ترى احد كيسر كم مسلمي كجي صوران الله cikin al'amarin ka ka tsaya kai wa Allah aiki wallahi kaga duk wannan kalkalli da menene da sauransu ka sani kai kadai Allah ya halice ka zaka mutu kai kadai za a tada kai kai kadai za a yi maka hisabi kai kadai a lokacin da Allah zai maka hisabi wannan rana waɗanda suke zuwa suke cika maka office waɗanda suke zuwa suna cika maka al'amura na rayuwa su ainihin shagaltar da kai a hada baki a yi kaza na duniya a mance da addini riyal labai ranka dade kiyaye ka in babu kai ba wane ne kaza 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 sai kai kadai ran da Allah zai maka hisabi ran nan kowa babu shi daga kai sai Allah yaya Allah yana kira wani wuri ma har Allah mamaki yake yi mamaki yake kai kun ga da malami kun ga da shugaba kun ga da attajiri wallahi Allah ya ba su mabudan aljanna
da mabudan wuta a hannun hagun su wanda suka ga dama su bude su shiga. Da malami, da shugaba, da attajiri, keys biyu, the key to paradise and the key to hellfire. Da shi za su tashi a lahira kamar Allah zai ce to buɗe wanda kake son ka shiga. Shine Allah yake tambayar mamaki ga mu al'ummar musulmai, me muke jin kunya, me abun kunya wai a gare mu kai suna akan al'amarin addini. Wato abin mamaki, duk in aka tashi yanzu kasar nan ana taro tsofaffin wane ne, masu ci wane ne, gidauniyar dattijan nan marigayi Sadauna, gidauniyar Sadauna, sai ga azo ana taro ana karanta tarihin Sadauna, ai ga yanda yake, sai ga mutum na kuka yana sharewa da hankaci amma matsiyaci ne a office, matsiyaci. Sadauna shekara ne yana mulki, kuwa na amsa kuni masanantari shekara nawa? Shidda. Cikin shekara shidda, cikin yardar Allah, Sadauna ya gina muku television, gidan radio, police college, NDA, ina ne Zaria depot, ina ne ma'aikatan kaza, ina ne kuma jami'a ABU. Lokacin da ya zo zai ABU aka ce ai ba mutanenmu yaya za a, yace a ku bari in suka cika wata rana naku za su amshi. Foresight ko kuma insight. Mutum kawai dai ayen shi da matan shi da menene, baka san wane ne zai amfane ka a wannan rayuwar duniya ba sai Allah. The first convocation da aka yi na ABU da aka zo Sardauna ga wurin zama can irin na manya, ya ce a'a mu tai office registrar. Ya je office registrar, ya ce registrar ina waɗanda za a baiwa degree? Ya ce gashi aka bashi, sai ya ga Okonko inda magu, Paulina wane ne, Peter Okorocho wane ne, Godogodo mine ne, can ƙasa sai ya ce Muhammadu Ibrahim su ne wanda ba su ci komai ba. Sai Sadauna ya ce registrar, ya ce ranka daɗe, sai ya juya ta kaɗe ya ce to wanga na ƙasan nan dot su dawo su komo sama, shi ko na sama shi komo ƙasa. Waɗannan da muke rikici da su a Najeriya, haka Sadauna ya musu wannan digirin nasu. Ba basira su bace, ka gaya musu wa zai zara maka ido a Najeriya in za ka tsaya kai wa Allah yake, kai wa Allah aiki. Sardauna ya juye ya ce waɗannan suna son ka faɗi na ƙasa, ai ba su kokari ba, ya ce to su koma suna son ka ci, su ko da son ka ci ni ko na ce sun faɗi. To wai kai alagata malam, kai baka fata ka shuka wani abu koya yake yanda ake ambatan bayan Allah nan ana musu addu'a, Allah shiga ta malam kai ma bayan ka rasu ai maka addu'a. Bari ba ku wani tarihi yau. NDA ya aka gina ta yana da matukar muhimmanci, shekara shida Sardauna yayi. Amma ka kadiba aikin da yake Allah ya sa mishi albarka, kuma bai rabu da malamai ba. Oho, in ba ka ce wani ma malamai campaign ne, na yi campaign na malamai, na yi. Bai rabu da malamai ba, duk abin da zai yi sai ya nemi shawarar malaman zamanin. Sai ya nemi shawara. Defense minister na wancan zamani
anya anyi a gina NDA abu ya gagara zamanin su a walawo sai ku hakuri an ce wani wa'azi wani da ne kira suna duk shaqiyi da ya shaqiyanci sai na kira sunan shi dan ne suka hana a gina NDA sai defense minister sai ya sa musu dauna sai ce mushi ranka yadda za ku tafi tuwa kasar waje yace a wannan tuwa jama'a na fama da yunwa wancan zamani fa ce mu dau kudin talaka mu kashe mu tafi tuwa yace a akwai dalili ina son kafin ka dawo ne a fara aikin nan yace to ya za a fara wanga aiki kaga kuma shugaba yana buƙatar wazirai na ƙwarai su ne muka rasa yanzu tafiyan nan da muke ciki a yanzu mafi yawancin waziran shugaban kasa mafi bance da ka ba mafi yawanci ba na ƙwarai bane ba su tare da al'ummar Annabi Muhammad za ku ga musu gaskiya ku ga musu gaskiya mallam mafi yawancin su ga gwamnati amma mafi yawanci ba ma'aikata to yaya za a yi yace ina son idan an zo tafiya da kai da su a walawan da ministan kuɗi duk za ku tafi amma kafin ku tafi ka yarda ni ne acting premier ni ne acting finance minister ka fita da minwa haka Sardauna ce kana ganin babu komi don abin da zai taba talakawa Sardauna baya san shi yace babu komi tahi ku bani sati daya suna tafiya sai defense minister sai ya zauna sai ya rubuta memo zuwa ga premier kaza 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 makarantar sojojin ne ya kamata a yi ta waye acting premier shi kuma sai ya ce to naga memo zuwa ga finance minister a duba a gani akwai kudin da za a yi wannan aiki waye acting finance minister shikenan finance minister back to premier da ya gani cewa akwai kudi premier kuma sai ya bada approval zuwa ga defense minister kafin su dawo gini ya kai linta haka akai NDA shugaba da wazirai masu kishin al'umma har yanzu jama'a mu kasa nuna wani abu kai tsakaninka da Allah kai kanka hisabi Allah yana ce maka ya ayyuhallazina amanu malakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi min al-mayt Allah ran mai ta wurin nan miji kare na uku miji ya duniyar take compare to lahira illa qalil ayyuhal ladina amanu ya ku masu imani Allah yana magana da masu imani ne shine wanda zai ji wa'azin nan cikin yardar Allah ya fahimce shi kuma ya aiki da shi karka idan sunusi waye ni ma ta kaina nake yi billahi allazi alahira ma an ka gani ji ban san ka ba Allah yo ina aljanna ma ko gida na ba za ka zo ba yo me za ka zo kai mani a'a ko malam balanin ba zai faru cewa bari in je gidan su Musa Khalil ba ina na kulle kofa ina ta sha'ani kai wa kanka hisabi kai ba mai imani bane to Allah ke maka magana imanin nan kyauta ce daga Allah inda za ka gane wannan lore nan wurin da za a zo a samu liman ko yan committee ko dalibai yan uwanmu dalibai na masallaci a gabatar da wani zai musulunta ya faɗi kalmar shahada sai an tafama da shi la ilaha illallah muhammadur sai ai tafama da shi ko ashhadu an la ilaha illallah wa sai ai tafama da shi ba zai iya faɗi ba
dan a nuna maka imanin kyaut ba kyautar da Allah zai maka a rayuwa sama da kyautar imani malako yanzu Allah ke tambaye mu ni da kai wai menene dalili ne wai inji Allah ba fa inji ni ba me dalili me ya same ku idza qila lakum infiru fi sabilillahi in aka ce ku fito ku taimaki addinin Allah da karfi da dukiyar ku da office din ku da ilimin ku ku yi a kowannen mutum guda daya mai da'awa ne cikin kunan wurin ko da ko kake mai da'awa ne kai domin akwai wanda zaka je kai da ko kai gaskiya ka tsara gaskiya wani wanda ba musulmi ba ya gane ta ah haka musulunci yake ko ba haka ba wani kuma ya sai je ya cuta me yasa in aka ce ku fito ku bada gagarumar gudunmawa ga addinin ku wanda saboda shine Allah ya halice ku ithaqaltum ila al-ardi sai ku yi nauyi a cikin kasa ku zama reluctant to ko da yake wannan amma dai ina ganin to ai in aka gano kuma cewa na ba masallaci gudunmawa gaskiya za a ce mini fanatic ne ni ko kuma za a ce min boko haram ne kai da dai zan ba su miliyan 10 amma dai bari dan dan mika musu me 100 ai dama ai au kalila ne au kasira kuma aikin nan ma dai ai ba ni kadai bane shedan ya shiga cikin abu ko bai shiga ba lazum muke wani bayani dan uwa Balarabe in an yi bayani irin wannan ko sai mutum sai a ce wai ayi committee wani wani committee mala committee aljanu da Allah tambaya nake ga mala yanzu gudunmuwa taimakawa sai committee sun zo sun same ka lokacin da Allah halice ka ina committee Allah fa yayi ka ne dan wannan aikin kuma shiganka aljanna fa kai kadai kake son shiga aljanna na ba domin alayira da dukkan za a yi committee duk kowa da uwa da uba suna cikin gida aljanna kai kana wajen aljanna da sauran magana ko ba saura me yasa in an muku wahazi irin wannan da ire-iren wayannan bayanai me yasa me ku ga dama Allah ya ba ku da wallahi ina muku rantsuwa da Allah lokacin da muka samu wannan dama tun 2015 wallahi kai ba ma 2015 ba tun lokacin da marigayi yar adwa Umar Musa yar adwa Allah ya ba shi shugaban kasa ga mallan shehu nan wurin akwai wani meeting da akai mu mun je pastoci ne da abin nan lokacin akwai secretary na kan akwai chairman na kan akwai wane ne menene menene muna cikin taron kuma so san muna ciki da mu aka yi taron maganar da suka fadi bari ku ji wani abu Allah sarki musulman Najeriya jama'a kun san ma'anar lusari eh kun san lusari to ni ba san lusari da turanci ba amma Allah zai ka fassara musu lusari da turanci tunda kai ne bature mai jin turanci lusari sakataren kan da chairman na kan da pastoci suka tashi suka ce to ga state secretaries na kan a lokacin nan kun ga irin juyin da muka samu mu mun samu dama da bakin su lokacin gwanki suka ce wanda ya fara kawo mana rikicin addini a Najeriya gwanki ne shi ya bata mana abubuwa kada mu ji wani chapter na kan a kasan nan sun koma suna zagin gwamnatin Umar Musa Yar'adua domin su ma lokacin su ne suka samu abinda duk suka yi to dole mu ja baki mu shiru tun zamanin Umar Musa Yar'adua sun yarda sun yi saranda saboda sun san abinda su suka yi a kasan nan an samu chairman din kan an ba shi kyautar jirgin sama as birthday gift by who ko padi mana ba okay kuma aikata ne ko by president me malfa ni ma aikacin Allah ne
wani ministry da ke bani albashi ne America ni ma'aikacin Allah ne wallahi gift kai to kai me kake jira mu ba mu ce ka ba wani malami jirgi ba mu ce ba ko ka ba mu jirgi ko ka karka ba mu jirgi muna cikin jirgi wallahi muna cikin jirgi mala kai wa musulunci malako me yasa me ku idza qila lakum umshiru fi sabil ithaqaltum ila al-ard sai ku zama reluctant kuna nan shekara hutu ta kare ga biyar ta zo karewa sauran shekara nawa cikin shekara takwas biyar ta kare sauran nawa saura biyu because ɗayan hayaniyar siyasa za a ta yi mun zama lusarai har lokacin ya zo ya wuce Allah ke tambayin mu araditum wai yanzu wai ku kun yadda ne bil hayati dunya al hayatu dunya me yake ne hayatu dunya rayuwar dunya kun yadda ne da rayuwar dunya ne alal akhira akan rayuwar lahira kawai kun samu dama a duniya ba ku da matsala ba ku da kaza ba ku da me shikenan kuna ganin ku wai wannan kuna tsamana wai mulkin kasar nan kuna da alƙawari tsakaninku da Allah ne cewa har Allah ya nada kasar Najeriya ku za ku yi ta mulki tambaya ku nake yi da ba mu bane wata rana ba ku bane da lokacin da ba ku bane kuka zama mabarata haka fa ranar da kuka zama ba ku bane nan gaba za ku koma mabarata abinda zai cece ku kawai shine in kun tsaya kun yi amfani damar da Allah ya ba ku yanda Allah ya ce shine mafitar mu kawai da ta mallaka da shayi to ni ka san ina da matsala daya duk abinda nake in ka kawo min shayi to sai na tsaya na kurba tukuna insha Allah kurba eh to masha Allah ya yawa ah to in mun same ku office ba haka kuke yi ba muna yi muku magana kuna kurban shayi akwai wanda ba zai mutu ba a cikin mu jama'a in mun mutu Allah ya karbi rayuwar mu mai mu zalla ce mata bari kai baka san Fatima bane radiyallahu anha suna kake ji to bari baka dan kadan daga cikin sifanta sifa na zatiya sifan zatinta yanayin halitta ta yanda yake Fatima radiyallahu anha da za ta shiga maza ta yi rawani daga nesa in ka hango ta in dai ka san yanda manzon Allah yake kana hango ta sai ka zama manzon Allah ne kaman cece niyyar ta wuce da kake tsammani amma wata rana sai manzon Allah ya kalle ta yace mata ya Fatima bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam salini ma shi'ti min mali fa inni la ughni anki min Allah shay'a idan kina da wata bukata na kudi wanda zan iya zo ki tambaye ni wanda nake da shi in yi miki amma wallahi in baki yi aiki ba ni ba zan iya amfana miki komai baranan tashin alkiyama to waye ni waye kai baka yi aikin ba
wace ce ke baki yi aikin ba ko ki wa Allah ruwa wani zai ce ai muna yi mustada'a kai mustada'a Allah yake baka araditum bil hayati dunya min al akhirah Allah mai iya buga misali fama mata'ul hayati dunya fil sai da aka ce fil akhirati fil aka ce fi me ma'ana fi misali ka dunkula duniya da abin da ke duk wani abin da ka sani kyalkyalli matoci jiragen sama kudi duk ka dunkule su Allah ce in aka dauke su aka jefa su a cikin rayuwar lahira ba komai bace illa kalil face dan abu dan kankani inji Allah cokalin dan aljanna wanda zai rika cin abinci da shi na zinari zai iya sai maka duniyan nan guda goma matanka na aljanna Allah shiga ta malam a Allah shiga ta malam nace matarka ta aljanna dan aljanna in ya shiga aljanna Allahu akbar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ka samu na ciki da dal aljanna ina ganin ta sai kau da kai bai saba kallon mata a duniya ba sai ya ji an ce mishi a'a wannan da kake gani dai ne daga cikin matanka guda 70 in ya kalli fuskar yana ganin fuskar shi a cikin fuskarta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace muryar ta sautin ta irin muryar da ake zuwa ana kashe ku da shi a office ku ba da abinda ba za ku iya ba Allah ba a kada duwawu a kada nan na ku ce kun rikice kun ya mutse wannan gindin ta duk kashi ga warin dauda ga warin al'ada ga warin warin wari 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 to ita ta aljanna manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam wallahi da za ta fito duniyan nan ta fara ganin wani bawan Allah assalamu alaikum murya ba fa irin nawa ba to yar aljanna ya murya ta irin nawa kuma ai kaga ai ba kanta da Allah ka mance da wannan mallaka ina buga maka misali ne manzo Allah ce saboda dadin jin dadin maganar muryar wallahi mutun sai ya mutu in tayi haka da hannu in tayi haka akwai fata akwai tsoka akwai kashi akwai meye a cikin kashin bargogo to mutun zai rika ganin bargon na gudana transparently yana gudana kamar madubi sai a ce maka irin waɗannan kana da guda 70 cikin gidan aljannan nan fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil jama'a mun ji wannan ayata alqur'ani ko ba mu ji ba sako ya isa ko bai isa ba za mu yi ko ba za mu yi ba to bari ku ji Allah abin da ya ce mana kai ma kana da yanci demokradiya ce karka ce su zo zo bulbul oh demokradiya kace ba za kai ba billahi lazi ba abin da ya dame ni kace malam ba zan yi ba to da yake Allah ya san irin wayannan sai ce illa tanfiru yu'adhibukum azaban alim tanfiru yu'adhibukum azaban alim wa la tabu wa yastabdil qauman ghayrakum wa yastabdil qauman ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير الا تنفروا idan ba ku fito kun yi ba kuka ce ba za ku yi ba yu'azzibukum azaban alima Allah zai muku azaba mai tsanani damar da Allah ya ba ku in ba ku tsaya kun yi abinda ya kamata ku yi ba ku farka daga wannan suman
ku tuna lokaci na kure muku wallahi in ba ku yi ba Allah yake gaya mana to nan gaba kuwa Allah zai muku azaba mai tsanani abinda ka fi karfin shi sai ya fi karfin ka ana zuwa ana ranka dade Allah yace to nan gaba sai ya amsha abin kai zaka je kana ranka dade wajen makiyinka wa yastabdil qauman ghayrakum kuma Allah zai canza shi addini ba za a kyale shi ba sai Allah ya canza wasu mutane da ku a wancan lokacin wayanda yake ba irin ku ba su sai su koma suna yi kai a lokacin ne kuma watakila ka dan dawo cikin su kai ma ka makale ai ta rigima da kai wala tadurruhu shay'a ba za ku cutar da shi da kuma shi Allah ba za ku ci musulunci da komai ba wallahu ala kulli shay'in qadir to ga lokaci ya riga ya kawo jiki yayi amma Allah ranma ina son mu rufe da wannan ko ba mu fassara ba duk abin nan da muke fadi in kai ka taimake Allah ne ka taimake annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam ka taimake musulunci ko ba haka bane ba wani ka taimaka ba shi Allah shi zai saka maka to bari ku ji yin wannan taimakawa musulunci ne wane ne yazo mana da musulunci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to kamar kana tare da manzo Allah ne ka bada gudunmuwa da musulunci ya sama in ka aikata in ka ki kamar kana tare da manzo Allah ne ka ki sai Allah ce illa tansuruhu tansuruhu fa qad nasarahu Allahu iz akhrajahu alladhina kafaru thaniyatan a ina suke lokaci alarma me ya faru fa anzalallahu sakinatahu alayhi wa ajadahu bi junudin lam tarawha ya akai da kalmar kafirci kalimata wa ja'ala kalimatan ladina kafaru sufla kalma Allah fa والله هي العليا نعم والله عزيز حكيم zamu tsaya nan wurin saboda alƙawari akai an ce dama za a tsaya lokaci kaza to lokaci ya riga ya kawo jiki muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala ya yassare mana fahimtar darasin da muka karantar kuma Allah ya bamu ikon aikatawa da aiwatarwa kuma dan neman yardan Allah subhanahu wataala Allah muke roko yanda ya hada fuskokin mu a wannan wuri Allah ka hada fuskokin mu a gidan aljanna hakanan ya Allah muna roƙonka wannan masallaci da sauran masallatai ya muga baki daya Allah ya kara musu albarka akwai bayin Allah tabbas wanda suke iyakar kokarin su Allah ya san su ko bamu san su ba to muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala kokarin da suke yi su ma Allah ya ƙara dafa musu waɗanda ba su fara ba Allah ya ba mu ikon yi duk wanda yayi yayi wa kansa tun daga nan duniya mutun zai fara ganin sakamakon al'amari wato wannan mawdu'i ne mai fadi kwarai da gaske watakila saboda dan almajiri ne ni sai ina ganin gaskiya kamar minti 5 muka yi a wannan zama din to amma ala itihal khairul kalam ma menene ma qalla wa dalla mafi wucin magana shine ɗan kadan wanda yake za ta shirye su a cikin abun nan to muna fata Allah ya sa abun da muka ce zai shirye da mu gabaki daya kuma Allah ka maida kowa gida lafiya bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana Allah ka sa albarka cikin rayuwar mu da na zuriyar mu da na matan mu abinda ka ba mu ya Allah Allah ka iya mana in ka iya mana kuma Allah ka ba mu lada akan al'amarin wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh to 90 million to Allah ya saka alkhairi wannan gyara yayi kyau kun tuna da azumi mai 3. an gane ko lissafin da aka yi Allah ya saka mu da alkhairi 90 ne million ba 900 ba shi kuma wannan assalamu alaikum Allah ya kara mu malam lafiya tare da mu gaba daya malam maganan da kai na rijiya ba da kuga ya maida haka kuguna sun maida na'am na na'am amma wasu
Na'am. Na influencing decisions. Na'am. For the environment. Na'am. Shi yasa ba za su sa baki wajen abin da ake yi ba wajen taimaka wa musulunci da musulmai. Na'am. To ai alagata ina bari gama ina jiran ka ai alquran kun fa yaji addini ka gama kun yi kuskuren fahimtar addini kun fahimci addini a karkace jama'a ga gaskiya ga ƙarya sai mutun yace shi baya gurin gaskiya shi baya wurin ƙarya yana tsakiya me sunan shi ba musulmi ba zai taba zama baya nan baya can ba sanan influencing din policy sai mu lura akan me kai influencing din policy din akan ƙarya ko akan gaskiya idan akan gaskiya ne kai influencing din policy ai da ma Allah ce wa ta'awanu ala albirri wa menene kai influencing din policy akan aikin alkhairi da jin tsoron Allah ka dace da abinda Allah yake so wata awunu albirri wa taqwa ku yi taimakekeniya kana da influence akan abu taimako ka bada in baka yi wannan me amfanin ka kai barin ga muku wani abu kun taba tunani kan ayan nan da Allah yake cewa famani itada alaikum fatadu alaihi tsayana Allah rama ya ishe ni famani itada al-i'tida'u me ma'anar itida eh wuce iyaka ko itida wuce iyaka wanda ya wuce maku iyaka kuma ku wuce mashi iyaka kamar yanda ya wuce muku iyaka sun samu sun yi influencing din policy sun yi wakan sun yi kaza kuma ku yi influencing din policy ku yi wa addinin ku ban na fada wannan ba alquran ne suratul baqara sannan bari ku ji wani abu daya kenan me tambaya ya hakuri Allah ta'ala ya ce والذين كفروا بعضهم أولياء بعض الذين كفروا بعضهم أولياء بعض إمنيني إلا تفعلوه تكون فتنة في الأرض وفساد كبير والذين كفروا وإن سوى كافرتا بعضهم أولياء بعض ساشن سمسويني كساشي su influencing din policies yanzu wannan mutum 500 kasa da mutum 50 musulmai bayanu na soyayya ga mutanen shi bane jama'a wannan magana da Allah ya ce suna san junan su gaskiya ne ko ba gaskiya ba kuma haka ne kuma haka ya kamata ya kasance tunda Allah ya ce haka suke to kai da kake tunanin in kai influencing din policy wajen taimakawa ba wajen zalunci ba wajen zalunci ba kana gani laifi ne sai la ce illa taf'aluhu idan ba ku yi haka ba inji Allah la ilaha illallah illa taf'aluhu idan ba ku yi hakan ba takun fitnatun fil ardi fitina za ta kasance a cikin kasa because idan mutane ba su san addini ba kuna son ma ku yi musu mulki na adalci sai su koma suna tsine muku albarka saboda jahilci wa fasadun kabirun da barna mai girma sai ta kasance a cikin kasa sai kuma ana barna ana kashe rayuka ana sace-sacen mutane ana menene ana yi ko ba a yi illa tafaluhu saboda ba ku yi
wannan magana Allah ce ba wai ra'ayina bane ba ra'ayin wani malami bane ba ballankare ga cewa abu magana ce mai rauni wannan Allah ne ya fadi ga waccan famanita da alaikum fa tadu alai ya jama'atul muslimina wannan ra'ayita ina magana a kasan nan ba wannan ra'ayi ne ba magani ba yanda suka ya barin ga maka makiyin Allah fa gata malam in ya gaba ku kunnan doki wajen wayo da basira da hikima da wanne ba ka zama banza to ba mu san juna mu ba mu kauna juna ba ma addinin namu ba mutum naka sai kai akwai wanda yake yana tare da shugaba amma bai so yaga an kusance shi ko PA ne ko mine ne saboda haka wannan fahimta fahimta ce ta kuskure ku ji tsoron Allah ku dawo daga wannan fahimta ba daidai bane ba daidai bane a gyara Allah ya shirye da mu ga ta biyu a cikin tambayar to wanda ba musulman ba a karkashin sa su suke amfani da daman suna taimaka wa nasu jama'a amma da aka tambaye shi sai ya ce shi Allah zai tambaya ba su ba eh kware da gaske kware da gaske ta malam ai dole Allah ya tambaye ka malam ka tuna alhekun mu ai ko na'am to wajen tambayin akwai maganan jahannama a cikin jahim da me ko babu ta karanta mu shi alhekun mu ta kaso bismillahir rahmanir rahim alhaqum takafu hatta zurtumul maqabir kallame ne Allah sanfa ta'lam thumma mina ne tambaya ce dai aiko me za su gani a bayan ido wannan ni'imar akwai tambaya ku babu anin na'im Allah zai tambaye ka mana cewa ka samu dama musulunci yayi ƙasa kafirci yayi sama a inda kake zai tambaye ka muna tare da kai ka san ko in Allah ya tambaye ka yaya ai da na samu dama na fassara wancan ayar ta ƙarshe da malai ya jawo mana da kun gane kuran ku yau ko kalle yanda shedan ke wasa da imanin mu sai shedan ya kanga maka wani abu kamar tsoron Allah ne wadancan na karkashin shi suna amfani da damar su suna taimakawa addinin su ko kalle wannan abu fa shi wanda ke sama shi bai yi amfani da dama alhali Allah ya ce yanda suke yi kuma ku yi menene musulunci ba da'a ne ga Allah ta'ala ba to Allah ya ce ku yi to wai kuma wai sai bai yi ba kuma sai ce Allah zai tambaye shi to in kun lura kun ga magana da muka yi farko dazu magana ta gaskiya muna bukatar karantarwa muna bukatar mun ma fahimci musuluncin muna da gurguwar fahimta game da addini kuma abinda zai fishe ka don Allah kar kai girman kai ga malamai nan wurin ga limamai ga ka karbi lambar wayar wanda ga nan wurin in irin wannan ya taso musulunci babu ra'ayi sai ka kira malam ko a waya ko ka taso ka zo ka same shi ko kuma algata malam don Allah ka yi hakuri abubuwa sun cushe mani amma don Allah ina son ka taimake ni yanzu ko kana iya bullowa malam zai zo saboda abinda zai zo yayi gina al'umma ne ba gina kansa ba sai ka ce mishi to ma algata malam gashi kaza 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 a musulunce yaya wannan abu yake malam zai baka fatawa in malam ya baka fatawa ka fita har ga Allah amma fa kai ne mai malamin da zai kalli kwayar idan ka fa ya ga ma gaskiya in ka ji ko ni malami kana ranka dade haidi yanda kuka ai daidai dai ai ranka dade yanda kuka daidai ne malami ne wannan kai ma ka san da gangan ka kira shi yawa dan ka san ba zai ga ma gaskiya ba
Allah ya tsare mana imanin mu amin mallan har yanzu dai tambaye da saura kamar dai an yi tsayuwan abin nan shi akwai wani shugaba da yake jin karatukanka to ya kamata an zauna da shi ko Allah zai sa ya canza to muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya shirye da shi ya sa kuma ya canza din cewar ma yana jin karatuttukan ai alheri ne ko muna kyautatawa irin wayannan bayi na Allah zaton cewa za a bin nan bari ya tunatar da wani abu ma ta karshe shi kace ta karshe ma wala yo kace na wannan eh kace na haye suradi ma bala dai ai muna so oh okay akwai na mutum daya ne muna son minti 5 don ka fassara wannan ayan da aka ji aka minti 5 da ku ya hakuri na minti 5 idan minti 5 ma bala wannan amma da zan ba da shawara saboda kullun darasi ai yanda za a fahimci abu in ka lura akwai bayani masu fadi to ko dai a nemi wani malami daga cikin manyan malaman da ake gayyata misali sai ya fasara wannan ni ba sai na ƙara abu ka san ina kauye ne ni can kaduna nake ka gane wannan maganar aiwo ko ko a rama amma fassara ayoyin nan cikin minti 5 in dai ba fassarar a shafa zan yi muku ba ban bala to an kara wani ya hakuri wato ku yi hakuri wato ba ni san mu saba kaidar da aka saba na wannan majalisi ko ba gaskiya ba tunda duka dai muna neman yardan Allah ne wayannan abubuwa ba karewa suke ba insha Allah nan da shekara daya idan malam Bala ya akai magana aka ce za a ƙara dawowa misali insha Allah inda babu wani uzuri ai gida ne nan wurin ina fata mun gane saboda kuma zaman mu na wurin ba za a rasa masu larura ba wani ulcer wani wane ne wani yana buƙatar je ci abinci wani amarya wani zai je tadi neman aure shi ma ai jihadi ne ko yawa jihadi ne saboda haka kisan da nake so in bada akwai wani bawan Allah shi ma bazan faɗi sunan shi ba babba ne a gwamnatin nan wato ban taba ganin shi ba bai taba gani na ba sai sau daya to kamar yanda bawan Allah ne ya ce wannan wani bawan Allah ne babba ne yana sauraron karatukan da ake yi to shi ma haka da kanshi yake cewa fiye da shekara wajen 25 yana tare da mu a majalisinmu da muke na makaranta ba a taba haduwa ba to sai wani abu ya ce ai karatun ne ya sanya shi haka abubuwa da yawa to na baya-bayan nan da yayi office din za a dauki ma'aikata amma duk wanda ya zo da degree third class ba za a dauke shi ba sai second class upper da first class amma sababbiyar darussa da bin karatu irin wannan da yake na malaman sunna da mu yan almajirai yaji yanda abubuwa suke sai ya tsaya cikin office din sai ya kirkiro wata doka da aka zo daukan aikin sai ce set na farko first batch za a dauka gaba daya masu degree third class ne kun gane waɗanda da ba a daukan su aiki in kana third class ba za a dauke ka aiki ba sai ce to da su za a fara kuma center din sai ya aje ta arewa saboda mu ake cuta in sun gama yan second class su je da first class to in dai mutun na sauraron karatu irin wannan da irin na malaman da ake mana in Allah ya yarda zai mentality nashi zai canza bari ku ji wani abu al-adlu wa taswiya adalci da daidaito me bambancin su ko da ɗaya ne a ai da shayin nan ka karo mana algatin walda kaga aiki da cikawa yawa ah haka kawai in zo Abuja rika shan ruwa
Abuja na zo mallam in zo Abuja in sha ruwa sha yi zan daga sha yawa justice and equity me bambanci akwai ko babu mutane ne guda hudu aka baka shinkafa buhu goma ka raba musu su hudu ne ya zaka raban kowa nawa zai samu biyu da rabi biyu da rabi kowa zai samu ko ba ai adalci ba an daidaita kowa ya samu shinkafa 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 amma ba adalci me ya adalci ga kuku hudu malam matan ka nawa ce ga ta malam mata na hudu ce dauki buhu hudu malam matan ka nawa mata na uku dauki uku matan ka nawa biyu dauki biyu matan matan ka nawa guda daya ku bashi daya inda zai ce a ban ya aure ba sai a ce a bashi naira 50 ya sha garin kwaki ma'ana bari ku ji wani abu ma'ana mahukunta ya kamata su san wannan kuma na tabbata ko constitution ya yadda wannan federal character federal character ya yadda wannan in an zo yanzu misali an zo za a raba komai arewa kaza menene a raba biyu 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 ina ne zai firin jaye to saboda mu muka fi yawa ai ai ba za a ce in arewa muna da 30 ba to su ma a ba su 30 koda balance za su je ba a bola ne ba roma ba su 30 ba haka ake yi ba federal character shine tsarin mulki ala adlu wa taswiya waye zai ci an cuce shi in ana wannan a cikin tsarin mulki an rubuta very categorical cewa yawan ku a waje shine yawan ku a cikin ma'aikatan gwamnati adadin ku a cikin ma'aikatan gwamnati so manyan mu sun kasa wani kuma wallahi mala wani shakiyanci ne wallahi ba wanda ake ba a sakar ma office din yaje saida yan majalisa wasu a basu maimakon su tattaro NNPC za dauki kaza central bank za dauki kaza wane ne an basu slots su kawo mutanen su a shekarun baya ina da facts na wasu yan majalisu su ka rike irin wannan sai su nemi yan can kudu sai su saida wa kowane slot miliyan 2 kawai sai ya soke aljihun shi mutanen shi kuma ko oho wannan shine kishi shine imani saboda haka wannan bawa Allah mai sauraron karatukan da muke yi ina nufin dukkan mu almajirai karatukan musulunci Allah ya bashi ikon fahimtar wannan al'amari ya gyara tun kafin da ni da shi lokaci ya kure mana to Allah ya mana jagora Allah ya mana albarka baki daya mu ga baki daya karatun nan da ake yi ana streaming ne shi live on iMedia abin nan iMedia a YouTube to kana iya bi live akwai kuma address din idan aka tashi ana iya tambaya so a karshe kamar yadda malam ya riga ya faɗa ina ganin kamar nan zaburar da mu amma duk da haka akwai bayan Allah na gargaɗi cikin mu wanda suke aiki ba za mu yi creating wani dum
postin da da bai da amfani ba don kusan kowannen mu yana da daman da ya kamata yi Allah ya saka mu malam da alkhairi ba mu sani ba akwai next topic din mu zai zama mindset setting the mind so muna sa ran cikin biyu ko Dr. Nazifi ko garan kaya cikin biyu dai insha Allah za mu sanar in Allah ya yarda Allah ya saka ma malumin da alkhairi amin amin Allah kuma ya kara musu lafiya ya ba mu ikon cikawa gaba daya cikin kalmar shahada amin amin akaramaka Allah da mai wancan bukatun addu'a na'am da mai tafaran naka da kuma duk jama'a da kasa gaba daya na'am sai a hada mu cikin addu'a gaba daya to insha Allah amin amin dan bayani kafin ba alarin madama kamar yadda malam ya bayani na'am wancan defense minister din da malam ya kawo bayanin sa ana ce da shi babar bado kware da gaske don mazan jiya ne kware da gaske sannan a cikin haka dan karin bayani akwai kusan mutum 10 suna raye yau akwai tabo galadiman bidda shi yana minister of state for defense na'am irin daman da ta samu same sadaunan da ake magana yace kowa ya koma yankin sa ya samu yara aka samu yara 10 daga government college bidda ɗaya ne kawai bai zama major general ba ɗaya ya yi shugaban biyu sun shugaban kasa sannan ɗaya colonel amma shi yana nan da rai amshakin nan kasuwa ne to sauran 7 sun kai major general akwai sarkin jega na'am akwai sun magoro to kun ga irin daman nan cikin yara 10 nan da aka dauka babu wanda tafi galadiman bidda ya san wane ne dan wane ne koko ina ne gidan makarantar kawai ya je ya zakulo su su goma to kun ga da ce ana wayannan dattijan an je nisa gare su ba wai degree su kai ba ba wai master su kai ba yau ga master din ga doctorate din ya muke to Allah ya shiryar da mu خلاص طيب ما شاء الله منا roko Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu gama lafiya kamar yanda malam yayi bayani ne idan ka ji uba ya dauki bulala yanayi wa dan sa bakin shi yake ba azatona soyayya ce saboda ka darusan da masallacin nan yake hadawa ya kira mana manyan malamai su zo su yi mana bayanai gurgudan hali soyayya ce gyara kayanka ne domin babu dalibi ko mai wa'azi ko mai neman ilimi kai kaddara ma kowaye kai matukar kana da kishi in ka leka ka leko kaga irin abubuwan da muke yi bisa ga damar da Allah ya bamu to dole sai damuwa ta kama ka to kamar yadda malam ya ce mu ci gaba da gaya wa juna gaskiya kuma mu ci gaba da yi wa juna addu'a akwai bayan Allah managarta suna nan kamar ina ba ku misalin wancan ne wanda ya kirkiro daukan yan third class din nan yana nan cikin gwamnatin kuma babba ne kuma shi ba wannan tsarin amma shi ya kirkiro shi kuma center ni na san wannan ina da shaida akan wannan to ire-iren suna nan da yawa suna iyakar abin da za su iya yi to kar mu bari faranan lahira su yi mana bayi-bayi a cikin gidan aljanna ya kamata kowanne mu ya tsayaye abin da zai iya da mu mabiya da su shugabannin namu muna roƙo Allah ta'ala ya shirye da mu zuwa ga hanya madaidaiciya shugabannin namu kuma Allah ya nuna musu daidai a cikin al'amuran su ya ba su ikon aiwatarwa ya ba su ikon ganin kurakuran su ya ba su ikon gyarawa mu kuma Allah ka ba ka yassare mana da'a zuwa ga abin da yake bi sabawa shari'ar musulunci ba muna roƙo Allah ta'ala ya zauna da mu lafiya Allah ka zauna da mu lafiya abinda ake kullawa saboda musulunci da mu a kasan nan alkhairi Allah ya tabbatar da shi wanda ake kullawa na sharri saboda mu da musulunci muna roƙo Allah kai mana maganin sa fara mu arfi wannan addu'a inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallaita ala ibrahima wa ala
تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا آمين ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا آمين ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به آمين واعف عنا واغفر لنا آمين واعف عنا واغفر لنا آمين وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون آمين وسلام على المرسلين آمين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين.